Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za ku saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Sheikh Ibrahim Mu'azzam Abdallah, wanda wani bawan Allah ne ya ɗauki nauyi. Akaramakallah, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد طه الأمين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ثم الرضا والرضوان على أصحابه الميامين ومن والاهم بإحسان إلى قيام يوم الدين وبعد السلام عليكم يا muna farin ciki sosai matuƙa kasantuwar muna tare da ku da kuma bibiyar da kuke mana wajen sauraro. Insha Allah ta'ala yau ma dai za mu ci gaba ne akan maudu'inmu na hijira, wanda muna darasi na 14 a cikin silsilan durus ɗinmu na tafsirin alkur'ani mai girma, wanda muka masa unwani da fi rihabil qur'anil karim. Yau za mu yi bayani akan kasantuwar 'yan gudun hijira a ƙasarsu ta hijira bayan sun bar ƙasarsu ta aihuwa, da kuma gudunmawar da su wanda suke ƙasar gudun hijiran za su bawa 'yan gudun hijira a nazariyar alkur'ani mai girma da kuma yadda tarihin musulunci ya nuna. Sanin kowa ne, babu abin da ya kai ɗaci da kunci mutum ya fita daga cikin iyalinsa ko ya fita daga cikin danginsa ko kuma ya fita daga garinsu na aihuwa ya tsinci kansa a wata ƙasar da take wato ta bakunta, zai kasance ba dangin iya ba na baba. Da wata ibara ta daban, duk rayuwar da ya yi a can ƙasarsa ta aihuwa, to yanzu an yanke ta kit, yanzu wata sabuwar rayuwa zai yi a wata ƙasa ta daban, sannan kuma sabuwar rayuwar da zai a wata ƙasa ta daban zai yi ta ne a cikin bakunta da rashin tabbas. Wani mawaki yana cewa taraktu iyali bi ghairi ikhtiyari fasirtu ghariban ka'ibal fuadi, kaman yana sawwara wannan yanayin. Taraktu iyali, na bar iyali na, bi ghairi ikhtiyari, ba tare da zabi na ba, fasirtu ghariban, sai na zama bako ka'ibal fuadi, wanda yake da zuciyar da take cikin damuwa. To duba da irin wannan yanayin, idan mutum ya samu al'ardiyatul munasaba, ƙasa wato wacce ta dace da gudun hijira, sai ya kasance sun tarbe shi, sun masa goma ta arziki, sun kula da shi, sun mayar da shi kaman ɗa, sun mayar da shi ɗan uwa na jini. To duk abubuwan nan da muka ambata na baya, na damuwa da ba firgici da kuma takaicin rabuwa da iyali da ƙasar aihuwa, to duk waɗannan abubuwan za su zama masa tarihi, za su sa ya haɗiye waɗannan kuncin da yake ciki da sauransu. To shine a nan gun alkur'ani yake ba mu labarin almuhajirun. An san cewa da a tarihin musulunci sahabbai sun rabu kashi biyu, akwai waɗanda ake ce musu almuhajirun, akwai waɗanda ake ce musu al'ansar. Wanda ake ce musu almuhajirun su ne waɗanda suka yi gudun hijira, suka bar ƙasarsu ta aihuwa garin Makka, ina nufin kenan hijira ta biyu, suka zo ƙasar bakunta garin Madina. Su kuma al'ansar su ne waɗanda suke Madina a ƙasar hijira kenan, suka shirya da dukiyarsu da abin da suka mallaka domin su tarbi wato wanda suka isa ƙasarsu don yin gudun hijira. To Allah ta'ala ya sawwara wannan mashhadi ɗin ko wannan yanayin a taswira ta ban mamaki kuma mai ban sha'awa, ta yadda take nuna sadaukarwa daga su mutanen Madina zuwa ga su mutanen Makka. Allah ta'ala yana cewa lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasula ulaika humus sadiqun. Sai ya kara da cewa والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Allah ta'ala na ba mu labarin bangare na farko daga cikin sahabbai 'yan gudun hijira, yake cewa lil fuqara'il muhajirin. Wasu malaman tafsiri sun hada wannan ayar da ta zo kafin ita, fadin Allah ta'ala wa ma afa Allahu ala rasulihi
منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل abinda Allah ta'ala ya fayyacewa ko ya huwacewa ma'aikinsa daga ganimar da aka samu na daga ahlul qura wanda sune yahudawan banu nadir to a rarraba shi ya zama an kakkasa akwai kaso na Allah shine falillahi walir rasul akwai kaso na manzo walidil qurba sannan akwai kaso na kusa da shi wal yatama da na marayu daga na kusa da shi wal masakin da kuma miskinai daga na kusa da shi wabnis sabili da kuma wa'anda suke tafiya akan hanya guziri ya rage ya musu karanci to lil fuqara sannan a bawa matalauta daga cikin wannan fai'i din waɗanne nau'i na daga matalauta idan aka samu ganima sune almuhajirin lil fuqara almuhajirin su ma a basu matalauta wanda suka yi gudun hijira suwaye alladina ukhrijo min diyarihim wayanda aka fitar da su daga gidajensu wa amwalihim aka fitar da su daga dukiyoyinsu aka raba su da dukiyoyinsu sannan suka zo birnin Madina suka zauna yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana suna neman falalar Allah ta'ala da kuma neman yaddarsa wa yansuruna Allah wa rasulahu sannan suna taimakon Allah da manzansa ulaika humus sadiqun wa'annan sune masu gaskiya walladina tabawwa'ud dara amma kuma wajen kasan wannan raban su kuma waɗanda suke al'ansar waccan tana magana akan ‘yan gudun hijira su ma a ɗauka a basu kasan nan saboda ba su rarrashi wa zuciyarsu to wallazi na tabawwa'ud dara amma waɗanda kuma suka yi tanadin gidaje wal iman sannan kuma suka yi tanadin imani na taron baki min qablihim tun kafin su ‘yan gudun hijiran su iso garinsu Madina sun musu tanadin gidajen da za su zauna su al'ansar kenan yuhibbuna man hajara ilaihim suna tsananin ƙaunar waɗanda suka yi hijira zuwa gare su wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu duk abubuwan da suka bawa ‘yan gudun hijira na daga matsuguni na daga tufafi na daga abinci ba sa jin kamar akwai wata bukata a zuciyarsu mimma utu na daga abin da suka bayar wa yu'thiruna ala anfusihim sannan ma kuma suna fifita su muhajirun akan kansu su al'ansar abinda suke tsananin kauna za su bari su ba wa ‘yan gudun hijira walau kana bihim khasasa ko da a ce suna da tsananin bukatuwa wannan ayar tana cikin suratul hashri tana nuni zuwa ga tarban da mutanen Madina suka yi wa mutanen Makka ‘yan gudun hijira har ma muka nakalto a cikin al-kashaf na Zamakhshari yana cewa game da sababin nuzul din wannan ayar wa kana rasulullah ya kasance ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qassama amwala banin nadir ya raba dukiyar yahudawan banin nadir lil muhajirin ga 'yan gudun hijira walam yu'til ansar amma a cikin wannan kasan bai bawa al'ansar ba 'yan madina illa menene sai dai kawai mutum uku wanda suke almuhtaji suna daga cikin su ma mabukata wa qala lahum sai ya gaya wa al'ansar mutanen madina in shi'tum kanat lakum menene in kun kasance mu iya abin da zamu bar muku shine diyaruku gidajenku wa amwalukum da kuma dukiyoyinku walam yuqsam lakum shay'un min al-ghanima daga cikin wannan ganima da aka samu a hannun yahudawan banu nadir ba abin da za a baku tunda ku yan gari ne kuma ba a cikin damuwa kuke ba da bukata faqalat al-ansar barka jiraddin da al-ansar suka bayar wanda yake nuni ga tarbansu ga 'yan gudun hijira sai suka ce bal nuqassimu lahum min amwalina ba ma haka ba bayan waɗanda aka raba musu na daga fai'i na yahudawan banu nadir to za mu ƙara musu mu ma daga dukiyarmu wa diyarina sannan kuma za mu ba su matsuguni daga cikin gidajenmu za mu ɗau gidajenmu mu ba su su zauna kai wa nu'thiruhum bil ghanimati za mu fifita su da ganima su ɗauki ganima sannan bayan sun ɗau ganimar za mu ƙara musu tagomashi wala nusharikuhum fiha ba za mu yi sharing da su ba ko tarayya da su a cikin wannan ganimar fa nazalatil ayat sai waɗannan ayoyin suka sauka wannan mun kawo ne saboda nuna cewa 'yan gudun hijira
sun fita daga garinsu na aihuwa sun zo sabuwar duniya ita ce Madina, sai suka yi sa'a suka samu mutanen kirki, suka samu masu imani wato kenan al'ansar, sai suka tarbe su cikakkiyar tarba, suka ba su gidajensu, suka ba su dukiyoyinsu, suka ba su kulawarsu. Kai har ma wasu malaman tarihi sun rawaito cewa ɗaya daga cikin mutanen Madina al'ansar zai samu mutumin Makka ɗan gudun hijira, zai ce masa ina da mata 3 ko 4 ko 5, amma a cikin waɗannan matan nawa ka zo ka zaɓi ɗaya daga ciki na baka. Har ma daga cikin 5 ko 6 zai ce kaga da wance wance tafi kirki, tafi sauƙin zama, ka ɗauke ta. Kaga kenan menene kuma me wannan kissa tana nuna cewa lalle mutanen Makka al-muhajirun sun yi sa'an sabuwar ƙasa ta gudun hijira ta yadda suka samu tarba daga su mutanen Madina al-Ansar. Sannan kuma aya ta gaba wacce take cikin suratul Anfal tana nuna mana waɗansu rukunne guda 5 wanda duk lokacin da mutum ya yi hijira, in har yana so ya hijirarsa ta zama ginanniya, ta zama mai ƙarfi, to sai ya samu waɗannan rukunne guda 5 ɗin. Idan ya rasa ɗaya daga ciki, to hijirarsa rushewa za ta yi. Allah ta'ala yana cewa innal ladina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah wallazina awaw wa nasaru ulaika ba'dhum awliya'u ba'd. Allah ta'ala yana cewa lalle waɗanda suka yi imani wa hajaru sannan suka yi hijira wa jahadu sannan suka yi jihadi bi amwalihim da dukiyoyinsu wa anfusihim da kawukansu fi sabilillah saboda ɗaukaka kalmar Allah. Kaga kenan nuni ne zuwa ga muhajirun mutanen Makka, wallazina awaw nuni ne zuwa ga mutanen Madina al-Ansar da waɗanda suka tarbe su, awau suka yi tarba, wa nasaru sannan kuma suka ba da taimako ga 'yan gudun hijira, ula'ika ba'dhum awliya'u ba'd. Wannan sashin su masoya sashi ne, 'yan gudun hijira 'yan Makka da al'ansar mutanen Madina ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su masoya sashi ne. Kaga idan kai nazari zuwa ga ayan nan zaka ga akwai rukunne guda 5 mai karfafa gudun hijira, masu karfafa gudun hijira. Rukuni na farko al-iman, rukuni na biyu al-hijratu, hijrar ita kanta, rukuni na uku al-jihad, rukuni na 4 al-iwa, tarba da runguma, rukuni na 5 an-nusratu, taimako. Idan ka hada sai kaga cewa ita shi imani wani aiki ne fikri, haraki, thaqafi, tawawi, aiki ne na tunani wanda yake baka haraka da activities da kuma nishaɗat ɗin da kake so ka cimma hadafinsa wanda aka hana ka cimma shi a ƙasar ka ta aihuwa. Yanzu da ka zo sabuwar ƙasa kana so ka cimma wannan amal fikri, haraki, thaqafi, tawawi, fa huwa yaqumu ala asas ar-rafd wal bina. Wannan aiki na tunani na sakafar da ka zo kake so ka cimma hadafin isar da shi ta hanyar barin ƙasar ka ta aihuwa, kake so ka gina shi a ƙasar ka a ta gudun hijira, to wannan ya tsaya ne akan asasin kin wancan tunanin da ka bari na ƙasar ka ta haihuwa da kuma gina sabon tunanin da kai gudun hijira din shi. Sai gudun hijirar ita kanta wacce ita kuma tana matsayin amaliya ce, haraka ce amaliya, aika ce practicism a aikace, wa idad da kuma tanadi dan me li isqat al-fikr al-marfud, dan saboda rusa wancan tunanin da ka guje masa, wa mu'assasatuhu da kuma gungun masu taimaka masa. Sannan kuma sai a al-jihad, wanda jihad din nan ba yana nufin daukan makami kai yaki wa makiya bane kawai, la, jihad yana nufin abubuwa daban-daban wa'inda ɗaya daga cikinsu shine assasa nazariyar da ka zo da ita a sabon garinka na gudun hijira da dukkan abin da ka mallaka na ƙarfi, dukiya, tattalin arziki kenan, ƙarfin mulki, siyasa kenan, zartawanka da shiga cikin al'umma, zamantakewa kenan. To ta hanyar wannan za ka yi ƙoƙarin tabbatar da wannan sabuwar nazariyar taka da kuma ƙoƙarin rusa waccan nazariyar da ka baro ta. Sannan sai al'iwa, ita ƙasar da ka iso, sabuwar ƙasar ka ta rayuwa ta gudun hijira, idan baka samu wannan al'iwa, tarba da ruko da nuna ‘yan uwantaka a ƙasar da ka iso ba,
wanda yana daga cikin shi ma da'iran ayyuka na practicing. Idan baka samu wannan tarbar da karɓar ba, hijira ba za ta haƙƙaƙu ba. Sai rukuni na biyar shine annusratu, taimako. Su waɗanda ka iso wajensu sabuwar ƙasa ta gudun hijira, dole ka samu taimakonsu da haɗin kansu, da dukiyarsu, da tunaninsu, da danginsu, da dukkanin abin nan ɗinsu. Bayan ka gamsar da su da wannan tunanin da ka zo da shi, to idan ka samu shikenan sai hijira ta samu karfafuwa. Wala tatimmul hijratu biduna hadhihi al-ashiya aw hadhihi al-arkan al-khamsa. Hijira ba za ta haƙƙaƙu ba tare da waɗannan rukunne guda biyar ɗin nan ba. Sai nau'i na biyu waɗanda su ma suke da gudunmawa a gudun hijira, waɗanda su ne mata. Domin idan ka tashi gudun hijira, dole dukkanin ɓangarori na al'umma za ka haɗa, dattijai da samari da ƙananan yara da kuma mata. To su mata suna da gudunmawa wacce take mafi bayyana a cikin harkar gudun hijira, ta yanda wata daga cikin mata tana rike da wani fikirar da kai ma kana tare da ita, kuka yadda za ku yi gudun hijira da ita, amma kuma tana da aure. Kaga kenan akwai alaka har yanzu wacce take mai karfi da kasar da za a bari ta gudun hijira. Wata kuma za ta zo babu mijin aure ne, kaga kenan ba ta da wata alaka da kasar da ta bari, sai dai sabuwar alakar da za ta samu a kasar da ta zo ta gudun hijira. To su ma Allah madaukakin sarki ya nuna menene hukuncin su a cikin Alkur'ani mai girma, a cikin suratul Mumtahana. Allah ta'ala yake hakaito mana ya za su kasance a kasar gudun hijira, wannan nau'in kenan mata. Ya ayyuhal ladina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhun Allahu a'lamu bi imanihi fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar la hunna hillun lahum ولا هم يحلون لهن وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم. سورة الممتحنة آية 10. Allah ta'ala yana cewa ya ku mu'minai idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin, idan mata mu'minai suka zo muku muhajirat, suna matsayin masu gudun hijira, sun baro can kasar su ta aihuwa, amma saboda alakar da suke da ku ta imani da fikira da thaqafa sai suka gudo wajen ku, to famtahinuhun, ku fara jarraban su, ku tabbatar da cewa wannan tunanin da kuke tare da shi irin shi ne a tare da su. Ku bincika, ku tabbatar da imaninsu 100% ba sun gudu ba ne don saboda wani abin da yake na duniya. Allahu a'lamu bi imanihim, duk da yake Allah ta'ala shine mafi sanin imaninsu, amma fa in kuka jarrabe su, kuka gwada su, kuka tabbatar da cewa mu'minai ne, fa in alimtumuhunna mu'minatin, kuka tabbatar da cewa su mu'minai ne, fala tarji'uhunna ila al-kuffar, kada ku mayar da su zuwa ga kafirai. La hunna hillul lahum, su basu kasance halattattu ba ga mazansu da suka bari kafirai wanda tunaninsu daban. Wala hum yahilluna lahun, su ma mazajen basu halitta gare su ba a matsayinsu na kafirai. Amma fa wa'atuhum ma anfaqu, sai kun biya wa mazajensu abinda suka bayar na daga sadaki. Wala junaha alaikum, sannan idan kuka yi haka, kuka warware, kuka biya matansu sadakinsu, su matan kuka biya mazansu afuwan sadakinsu, sannan kuma su matan suka taho zuwa gare ku, wala junaha alaikum an tankihuhunna, to daga baya ba laifi a gare ku ku aure su, idza ataytumuhunna ujurahun, in kuka biya su matan sabon sadakinsu, kun sallami mazansu, kun biya su sadakinsu da suka bawa su matan, su kuma matan idan kuka zo auren su sai su ma ku ba su sadakin su. Wala tumsiku bi isamil kawafir, kada ku rike su wato da irin ruko na akadi na aure wanda yake a kansu na kafirai. Ayan nan kaman tana so ta ce idan matanku suka zauna a can a kasar kafirci suka ce su ba za su biyo ku ba, to ku haƙura ku bar su. Idan su kuma wa'annan da suke a ƙasar kafirci suka biyo ku suka shigo ƙasar ku ta musulmai suka ce yanzu mu muna tare da ku, to su ma kuma ku warware wancan auren na wa'ancan mushrikan da kafiran, ku yi sabon aure. Wala tumsiku bi isamil kawafir,
was'alu ma anfaqatum, ku nemi su kafiran su biya ku sadakinku na daga matanku da suka ki biyo ku sai su aure su, wal yas'alu ma anfaqu, su ma kuma kafiran su nemi sadaki a wajen ku na daga su matansu da suka ki zama da su suka biyo ku. zalikum hukmullah, wannan shine hukuncin Allah ta'ala, yahkumu bainakum, wanda yake hukunci tsakaninku, wallahu alimun hakim. Allah ta'ala shine masani kuma shine gwani. Sababin nuzul din wannan ayar kamar yadda malaman tafsiri suka rawaito ya faru ne a sulhul hudaybiyya, wanda aka riga aka yi sharadin cewa duk wanda ya taho daga mutanen Makka ya taho zuwa ga musulmai Madina, to rudda ilaihi, dole a ɗauke su a mayar da su wajen mushrikai. Amma wa man ata minkum makkata, amma daga cikin ku duk wanda ya gudu ya bar cikin ku ya tafi Makka, lam yurad ilaikum, ba za a mayar muku da shi ba. An fahimta abinda sharadin yake kunshe kaman bai yi adalci wa janibin musulmai ba, amma duk da haka manzon Allah ya karba, kamar cewa yake wannan sharadin idan mushrikai suka ki zama da ku suka gudo gunmu, ma'ana suka gudo gun ƴan uwansu mushrikai, to ba za a mayar da su ba. Amma idan kuma mushrikai suka gudo suka zo gun musulmai, to a mayar da su. Faja'at, ana cikin wannan bayan ana gama wannan sharadin, kafin tawada sharadin ta bushe, faja'at Subai'a, sai wata baiwar Allah mai suna Subai'a bintul Harith al-Aslamiyya sai ta yi sauri ta zo ta tsallako daga wajen kafirai ta faɗo ɓangaren musulmai. Wan nabiyyu fil Hudaybiyya, a lokacin ma'aiki yana wannan sulhun wanda aka fi sani da sulhul Hudaybiyya. Fa aqbala zawjuha, shikenan sai mijinta ya zo a guje yake cewa matata ku bani matata in fita da ita, tun daga sharadin da aka yi, idan wani daga cikin mu mushrikai ya zo wajen ku musulmai za ku mayar mana, idan kuma wani daga cikin ku musulmai ya zo gun mu mushrikai ba za mu mayar muku ba. Ya Muhammad, shi mijin Subai'a kenan yake cewa urdud alayya menene imra'ati, ka mayar min da matata, fa innaka qad sharratta allana an tarudda alaina man ataka minna, domin mun riga mun yi sharadi kuma kai ma ka amince ka yadda cewa zaka mayar mana wanda ya zo gunka daga cikin mu. Ba haka muka yi ba, wa hadhihi tinatul kitab lam tajub, gashi kuwa tawadar ma ko bushewa ba ta yi ba ta rubuta sharadin. Fa nazalatil ayat, shikenan ana cikin wannan halin sai ayoyin nan suka sauka bayanan, suna bayanin ya hukuncin yake. Li'anna sharfa ta sauka ayan akan cewa ai sharadin da aka yi inna ma kana fil rijal, maza ne za a mayar dunan nisa banda mata. Wato idan maza daga cikin mushrikai suka gudo cikin musulmai a mayar da su, idan kuma maza daga cikin mushrikai idan maza daga cikin mushrikai suka shigo cikin musulmai a mayar da su wa mushrikai, idan kuma maza daga cikin musulmai suka shiga cikin mushrikai a rike su mushrikai su rike kasu mayar. Wannan sharadin a iya mazaje ne, dunan nisa ba a ce mata ba, ba ce in mata daga cikin mushrikai suka gudu suka zo cikin musulmai a mayar da su, idan kuma mata daga cikin musulmai suka gudu suka shigo cikin mushrikai a rike su, ba a yi haka ba, iya maza ne sharadin. Shikenan fastahalafaha, da ita Subai'a ta shigo cikin musulmai sai ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya nemi ta rantse da Allah ta tabbatar da cewa ita mumina ce ta karbi musulunci. Sai ta rantse fa'ata ko fa'utiya zawjuha ma anfaqa. Shikenan sai aka fara yanke hukuncin, sai aka ba wa mijinta sadakinta da ya bata. Wata zawwajaha Umar ibn al-Khattab, sai sayyidina Umar dan Khattab sai ya aure ta. Shikenan kaga a wannan lokacin a daidai saukar ayar aka dabbaka hukuncinta, shine wala junaha alaikum an tankihuhunna idza ataytumuhunna ujurahunna. Sai Umar ibn al-Khattab ya biya sadaki ya aure ta. Amma Ibn Abbas yana faɗa akan wala tumsiku bi ismil kawafir, yake cewa ma'anarsa shine man kanat lahu imra'atun kafiratun bi Makka, duk wanda ya kasance yana da mace amma kafira ta ki ta yi imani tana Makka, to falaysat min nisa'ihi, kar ya lissafa ta a cikin matansa ya batta, kar ya janyo ta. li'anna ikhtilaf ad-darain, domin sabanin gidaje garuruwa biyun da Makka da Madina sabani na fikira da sakafa, wancan mushrikai ne
Madina kuma muminai ne. Wannan sabanin da yake tsakanin su qata'a menene ismataha minhu, ya yanke dangantakar su ta aure a tsakanin su. Wannan ayar da muka kawo kamar nuni ne zuwa ga hukuncin mata yan gudun hijira da kuma ya al'amarin auren su zai kasance ko kuma kamar ta shiryar da mu ne, ta mana ishara ya hukuncin mata zai kasance a ƙasarsu ta gudun hijira. Kenan su ma suna da wani hukunci na musamman a duba da yanda suke da muhimmanci. Ala kulli hal wannan kamar bayani ne da kuma istifada da kuma istintaj na ayoyin alkur'ani da suke nuna mana matsayin 'yan gudun hijira a cewan suna buƙatar taimako, suna buƙatar kula, suna buƙatar tarba a sabuwar ƙasar da suka zo domin gudun hijira. Insha Allah ta'ala iya abin da muke so mu gabatar kenan da kuma istifadat ɗin da muke a cikin waɗannan ayoyin, sai dai muna da istintajat. Na farko dai wa ayoyin da muka karanta sun nuna mana mashru'iyya ta gudun hijira. Idan mutum ya shiga damuwa da matsi a ƙasar da yake ta aihuwa, to musulunci ya shar'anta masa ya fita ya bar ƙasar ya koma wata ƙasar da za a iya karɓarsa ya gudanar da addininsa yanda ya fahimta. Idan ma ya ki fita to ba shi da uzuri, kawai wahalar da kansa yake yi. Sannan kuma na biyu, mun ga ayoyin da suke nuna mana dalilan da za su sabbaba mutum ya bar ƙasarsa ta aihuwa ya tafi wata ƙasa ta daban. Sannan kuma na uku, mun ga ayoyin da suke alakantar mana a dangantaka tsakanin hijira da jihadi, duba da irin wahalhalun da ɗan gudun hijira zai fuskanta a kan hanya, sannan kuma a ƙasarsa sabuwa ta gudun hijira. Sannan kuma akwai ayoyi ko akwai ayat da ta mana nuni zuwa ga alkawari da rarrashi na ɗan gudun hijira cewa ya haƙura, kar ya yi tunanin ƙasarsa, ya haɗiye wannan kuncin. Insha Allahu wataran Allah ta'ala zai mayar da shi ƙasarsa ta aihuwa. Wannan shine maudu'inmu na hijira, ta yadda mun ɗauki darussa ne duka guda uku masu alaƙa da juna. A darasi na farko ko in ce mun ɗauki maudu'o'i uku masu alaƙa da juna. Maudu'i na farko kaga isti'aza ne, neman tsari daga cikin abubuwan da zaka nemi tsari da su har da fitina. To ita kuma fitina yayin da ka fada cikinta, ka wahala ka kasa zama a cikinta, sai aka baka dama ka fita daga cikin matsalar da fitinar, ko da a ƙasar ka ta aihuwa ne ka tafi gudun hijira zuwa wata ƙasa daban. Kaga kenan akwai alaka tsakanin dukkan maudu'o'i ukun, isti'aza da kuma fitina da kuma hijira. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ladan waɗannan durus ɗin da muka gabatar, kuma ya sa masu sauraro sun amfana, sannan kuma ya ba su daman da mu da su ɗin duka amfani da abubuwan da muka saurara. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.